SMTV Entertainment and News Television. Maskallo, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin Muleka Mugani. Za a gamu tare da babban darakta na gudanarwa a hukumar babban kasuwar Gusau, wato Director General a Central Market, Alhaji Suleiman Usman Zumunci. Ya yi tsokaci tare da taya mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle, a dangane da cika shekara daya da yayi akan gadan mulki, kuma ya yi tsokaci da irin kulawan da mai daraja gwamna yema wannan ma'aikata tasa. Da ƙarshe ya yi kira ga ilahirin manya da ƙananan 'yan kasuwa da su kokari su kada kai wuri guda don a ciyar da wannan kasuwa gaba, kuma ya bayyana mana irin kudurorin da gwamnati ke yi ganin an kyautata wannan kasuwa. To, alhamdulillahi, yana daga cikin abin da za mu tuna da mai daraja gwamna na farko satin da aka rantsar da shi a matsayin shi na zababben gwamnan jihar Zamfara. Wannan satin sai da ya ziyarci babbar kasuwa ta Gusau, wanda sabanin an yi wani gwamna ya shekara 8 bai taba tako wannan kasuwa ba. Amma wannan satin da aka sa shi ya ziyarci kasuwa, ya ga matsalolin da take ciki, to wannan kawai abin tunawa ne don mun tabbatar da ya san da kasuwanci, ya tuna da 'yan kasuwar jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ko da ya zo ya isko matsaloli barkatai, babban abin da ya bai da muhimmanci da shi ne matsala ta tsaro. Wannan matsala ta tsaro ta shafi kasuwancin jihar Zamfara baki daya, domin idan babu tsaro babu yadda za a yi 'yan kasuwa su yi kasuwanci. Magance wannan matsala ta tsaro ya taimaka ga kasuwanci sosai, musamman wannan babban kasuwa, domin da yawa wasu waɗanda ke da jari a cikin kasuwa suna ba mutane da ke zuwa ƙauyuka, wasu an kore su, wasu ba su san inda za su fito. Wannan abin ya sa mutane da dama cikin matsala. Alhamdulillahi, wannan matsala da ya yi ƙoƙarin magance ta generally, to ta taimaka ma farfaɗowa kasuwanci. Ka san shi abu, idan aka ce ka riga ka isko abu da daɗewa ya taru da yawa, to gyara sai a hankali yake ta yi shi. So muna alfahari da wannan, muna mai daraja gwamna godiya da saka wannan abu da ya yi, saboda idan aka samu tsaro to kasuwanci zai inganta. Duk yadda kake da jari, duk yadda ake son a yi kasuwanci, in babu tsaro to wallahi wannan abu ba zai yi ba. Mun zo mun rubuta takarda, mun sanar da shi matsalolin da ke tattare da wannan kasuwa. Babban matsalar da ke shafi wannan kasuwa bai fi mai tituna ba, kuma yanzu nan da nake gaya maka insha Allahu nan da sati ɗaya zuwa sati biyu za a ba ɗan kwangilar da zai fara aiki cikin wannan kasuwa. Ɗan kwangilar ya tabbatar mana da cewa ba zai yi wata uku bai ƙara duk ayyukan nan ba a cikin kasuwa. So wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne gare mu, wanda muna ganin idan aka yi haka zai sa duk mutane su dawo cikin wannan kasuwa, domin kasuwar ta inganta. Kamar da ka sani, shi kanshi mai daraja gwamna ɗan kasuwa ne. Bayan ya ƙare House of Rep, kasuwancin ne shi ya rike da shi. In fact, ma ko da yana House of Rep yana kasuwancin shi, kuma ya san darajar 'yan kasuwa, ya san muhimmancin kasuwa. Wannan kasuwa muna da shago 3,271 a cikinta. Kusan in ka duba yanzu ba su kai kusan 1/3 wanda mutane ke amfani da su. Wasu sauran sun ta'allaka ne rashin isassun hanyoyi da ba su kai wurinsu ba. Akwai hilin da aka ware don yin phase 2 na kasuwa. To mai girma gwamna yanzu ba wannan zai yi ba, zai gyara mana titunan da ke ciki domin a inganta wannan kasuwanci. Idan ka duba kusan duk parking space ɗin da ke zagayen kasuwar nan an sayar da shi. So mun ware wuri inda za a yi parking space, domin duk wanda zai shigo kasuwa zai na iya zuwa ya aje motar shi cikin kwanciyar hankali, ya yi sayayyar shi, ya ƙare, ya kuma ya ɗauki motar shi ya fita cikin natsuwa, ba ya zo bisa hanya ya aje ta. So wannan suna cikin shirwar wanda mai girma gwamna yake son a yi don ya dawo da kasuwancin nan. Kuma su kansu 'yan kasuwa akwai shirare daban-daban da yake yi domin gani ya tallafa musu. Amma in ka duba kafin a kai ga wannan a fara gyara kasuwa, inda za ka sa mutane, domin idan ko jari nawa ka bayar mutane ai ba za su zo ba, in wuri bai da kyau. Amma in ka fara gyara wurin, sai ka gyara shi, sannan sai ka taimaki mutum da jari. Don mutum ne zai yi bai samu shago ya kama haya ba, bai gyara shi ba, sai ka ce ka bashi kaya na zai kai kayan nan. To amma na tabbatar da in muka samu muka inganta wannan wuri, da gidan ƙarshen wannan jagoranci aka yi wannan gyara, aka gyara wannan wuri, to mutane da yawa muna ta tattauna da su daga Kano da ko ina za su zo su taimaka su buɗe wurare su zuba kasuwancin su a cikin wannan kasuwar. Kamar su kansu 'yan kasuwar ko da yaushe muna mitin da su,
kuma muna faɗa musu cewa ya kamata mu canza salon tunaninmu. Shekara 16 ko 17 da gina wannan kasuwa an ba su. Har bisa ga yanzu mutanen da suka biya shagunan kasuwar nan nasu ɗan kaɗan ne. Amma gwamnati bata matsa ba cewa dole sai ka zo ka biya kuɗi ba. To akwai abubuwa na maintenance na kasuwar nan. Kar kai zaune kuma cewa gwamnati bata ce ka biya kuɗi ba. Na haya sannan kai kace ba contributing komai ba ka bada wata gudunmuwa wajen tafiyar da kasuwar nan kana zo ne kana jira sai gwamnati ta biya kudi a share maka kasuwa gwamnati ta biya maka mai gadi gwamnati ta zo ta kwashe dukkanin shara gwamnati ta samu maka tsaro a cikin wannan kasuwa kaga dole mutane sai sun dawo da tunanin sun dawo da hankalin su su ma su bada nasu gudunmuwa finally ina kara kira ga su kuma mayan yan kasuwa da ke cikin garin Buso kuma don Allah su zo suna da shaguna cikin wannan kasuwa so su bude su zama kafiya tun daga irin Sulaiman Mahmuda irin Hamisu Biju irin mai nasara mai gari Lawali Musa Koguna dukkaninsu ɗan kasuwa ne masu ƙarfi suna da jari sosai suna da kasuwanci wurare daban-daban to su zo su hada hannu da mu raye wannan kasuwa da fatan an ji dadin wannan shirin tare da ni Idris A Sadiq SMTV Nigeria Na baku lafiya. SMTV Entertainment and News Television.